Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da fina-finan Hausa. A sharhin namu na yau, muna nan a kan fim ɗin nan na Wata Shida, wanda yake haskawa kuma tauraronsa ke haskawa, inda wanda ya gabata muka ga cewa haɗuwan Ɗahiru da Zara ya bada bazata, inda sai ga ta kwatsam a cikin kamfanin, yayin da Ɗahiru shi kuma yana can tare da mahaifinsa suna karɓan baƙi kuma suna jin dukkanin bayanai daga waɗannan baƙi domin su samu su sa hannun jarinsu a kamfaninsu. Inda kwatsam yaron wato ainihin Ɗahiru wato Samir ya ga Zara a haraban kamfaninsu, inda ya yi ƙoƙari ya sanar da wato Ɗahiru. Ɗahiru kuwa ya yi ƙoƙarin fita daga wannan ɗaki, amma mahaifinsa sam ya ƙi yadda, ya ƙi amincewa da ya fita wannan ɗaki. Ƙara haɗuwansu ya ba da mamaki, inda ake Samir ita kuma ta san shi da Ɗahiru. Samir a tandem, amma Samir ina ya ƙi juyowa, yana can yana tunanin to mene zai iya faruwa. A ta gefe ɗaya dai ga ta ita kanta Zaran, a kuma can ɓangaren ga iyalan na kowa wanda ya turo su domin su kada Zara a wannan interview da za a yi na kamfanoni. Shin idan aka jame me ke shirin faruwa, shin za su ɗauki wannan magana su kai ma na kowa ne, ko kuma mene zai faru? Ita kuma za ta anshi nasara ne ko ko faɗuwa? Domin kuwa muddin dai ta ce ba ta yi da shi, asirinta ya tonu, ko ma mu ce asirinta fa ya gama tonuwa, tunda dai ga shi ga iyalan na kowa, wanda abin da zai faru kwatankwacin an yi shi a gaban na kowa ne. Domin kuwa kamar da ƙasa na kowa zai ji labari tas. To amma akalan lamarin fa zai juya, don domin shi Ɗahiru gaskiya da gaskiya santa yake yi, kuma aurenta yake son yi. Don haka zai yi duk yadda zai yi ya ƙwato mata ‘yancinta, kuma dama ya fahimci dukkanin wani cikumurɗa da su na kowa suke yi. Lallai kam Zara ba ta da wani zaɓi illa dai ta yarda ta amince da zaɓin da Allah ya yi mata, domin kuwa wannan shi ne zaɓin da Allah ya yi mata na mijin aure. Hasali shi ma Ɗahiru, wannan zaɓi shi ne zaɓin da Allah ya yi mishi a fitarsa domin neman wato ainihin matan aure. Haƙiƙa ya samu matar aure, kuma wanda a cikin familinsa gaba ɗaya kowa zai yi murna da ita. Domin kuwa saɓanin yadda aka ga ya fita, zai samu na farko dai soyayya ta gaskiya, na biyu ga ƙarfin kuma arziki wanda babu wanda zai raina ta, 'yar arziki ne kuma 'yar na gada, kuma ga ta ma'aikaciyan kamfani, shi ma kuma ma'aikaci mai riƙe da kamfani. Tabbas haɗin ya yi, kuma lissafin ya fita. Ku dai ci gaba da bibiyan wannan shiri domin samun wato ainihin kashe ƙwarƙwatan idanunku dangane da wannan shiri.